ina mai roƙon gafara da sanata Alu magatakardawa muku da gwamna excellency gwamna Ahmad Aliyu da mataimakinsa Faruku Malam Yabo da manya-manyan masu gidaje na irin su Tukur Alƙali, su Durumbu, su Nasiru Itali. Ina mai roƙon su gafara su yafe min, su banni da duk wani wanda ke ƙarƙarin cin zarafin gwamnatin Ahmad Aliyu, su banni da shi. Na ishe duk wani malami wanda ke ji da kai ne, wanda ke goyon bayan 'yan shi'a, sannan da wani boka da wani mai sifiri. Na ishe su, su banni da su, ni zan yi maganin su. Sannan in Allah ya yarda da amincewar Ubangiji, ni na faɗa su banni da su, don sun ce su kada mu tadda hankali, kada mu yi faɗa da kowa. To tunda mun ka gane tashin hankali suke nema, to ni abu ne da su, wallahi na ishe su. Sannan ta kowace irin hanya, ko rafani ko wani abu ne, ni na isa zan tura kuma zan bi, ko in iza shahona a wannan takarar wannan zaben da za a yi. Su bani goyon baya, su fidda bakin su koma gefe, su bar ni da duk wani wanda ke karkancin zarafi, wanda ke ganin ya isa, ko shi da wani malami ko wani boka ko wani mai sifiri, to ya zo nan ya gani ni ne Alhaji Saboda mai rafanai, dodo mai rafanai, sarkin yakin Alu magatakardawa mako, sarkin yakin gwamna Ahmad Aliyu. Sannan zan faɗa muku inda nake kwana, mai nema na ya zo nan bakin gulbi gate din university, in ya gangara a nan bakin gada ta farko. Ina nan tun daga karfe 11 na dare har abin da kai sallah asuba, a nan nake kwana. Duk mai karkarin gani na ko mai son ya taran, ya zo nan don Allah, yau ko gobe ko yaushe, a nan nake kwana, a nan nake aiki. Na riga na shirya shiri, kuma shiri wanda mutum bai san da shi ba, ko bai san irin shirin da ni ba, dangane da in kare ma waɗannan mutanen mutuncinsu. Don mutuncinsu ba zai taɓa ciwa duk wani ɗan adam ɗin maganarsu. Sannan North and South kun saki da maku irin gwamnan da Allah ya baku adili a nan cikin garin Sokoto, tsakiyar Sokoto, ku bari wannan damar ta kucce mu, har wani ya taso shi na muku babatu. To masallacin da ake zuwa, ashe ba ku san akwai Allah idi ba sai wanga lokacin. To duk addu'o'in da kuke da tofi-tofin da kuke yi, Allah ba zai taɓa karɓa addu'a azzalimi, saboda azzalimai kuke. To haka wani ɗan shi'a wallahi mu wuce shi. Mun nagode mu Allah. Ahmad Aliyu gwamna, ka koma ka bi wuri ka zauna, ka bani da wa'annan tantiran ɗan koma da su ka gani. Sannan duk wanda ya jiho ƙuri'a, na yi maka alƙawari, duk wanda ya jiho ƙuri'a ta PDP zai juya ta koma APC. Sannan duk wanda ha gani ki to gane nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.